shi za ya yi tunawa. Ke ne bai amana alkawari sai ki yi rikewa. Sai ki bin hakin so kar wata rana ki ce da ni kin sauya. Ki riki amana don Allah kar ki ce da ni kin sauya. Suna marmari marari da ke nake hari. Inda kana bidata ka zo gidanmu da sarari. Kin kara firgita ni a kan ki ba wani attajiri. Kwantar da hankalinka kai ne zabi a dangare. Lalla na yi hankali kin sa na yi yunkuri. Na yi marmari kauna ta ki zahiri.